Kina so ki musulunta? Eh. In kin musulunta wani suna kike so? Khadija. Da yake. Assalamu alaikum. Abiya mene sunanki? Sunana Sandra. Sandra. Gaskiya kina da kyau. Da na ki musulunta, da na aure ki. Ko? Kina so ki musulunta? Eh. In kin musulunta wani suna kike so? Khadija. Kina son Khadija? Banda Khadija kuma wani suna ya miki? Shamsiya. Shamsiya. To insha Allah azumi mai zuwa tare da ke zami lokacin kin zama musulma. Ki ce amin. Amin. Kin iya karatun Qur'ani? Eh. Wani sura kika iya karanta? Kur'au. Zo ki mana. Ko? Kina so ki musulunta? Eh. In kin musulunta wani suna kike so? Khadija. Da yake. Assalamu alaikum. Abiya mene sunanki? Sunana Sandra. Sandra. Gaskiya kina da kyau. Da na ki musulunta, da na aure ki. Ko? Kina so ki musulunta? Eh. In kin musulunta wani suna kike so? Khadija. Kina son Khadija? Banda Khadija kuma wani suna ya miki? Shamsiya. Shamsiya. To insha Allah azumi mai zuwa tare da ke zami lokacin kin zama musulma. Ki ce amin. Amin. Kin iya karatun Qur'ani? Eh. Wani sura kika iya karanta? Kur'au. Zo ki mana.